kebana are mana nam are are ala gama kwali magana le maro fatan ya gana bone ya gana ba malari a ba malari malari hello hello bana bana wa fanin ba kai ishin su golo no ishin na yau da kwalin gole an golo kwali ba de ah kwalin dauli no ah kuma nan de wa'u ne duka zare nan gui de ha kwali nan ai wazo kwali nan gna yana ba kuma sha na tuna sana ba chama re de nguru har wallahi kawle yan ci talle yaro gna yau samma kere gna miti wal ma cirin bare da lai har mare nguru har a kwalin da nan no zana kuma ayo gom de suran da aka police bulo uba ngokare ane batti ane kuro baro yana.